Me yasa al'ummar Gombe ke buƙatar jagora kamar Malam Isa Ali Fantami? A cikin shekarun da suka gabata, al'ummar jihar Gombe sun shaida irin rawan da Farfesa Isa Ali Fantami ke takawa wajen inganta al'umma, musamman matasa da talakawa. Ba wai kawai ya tsaya ga mukaman gwamnati ba, har ma ya zamo abin dogaro ga al'umma wajen samar da ayyukan ci gaba. Tabbas Fantami ya yi fice wurin ƙirƙiro sana'o'in zamani yadda matasa za su samu hanyoyin dogaro da kansu. Wannan ya tabbatar mana ba iya maganar baki bane, aikatawa yake a aikace. A kullum yana ganin ci gaban al'umma wani babban buri ne a cikin rayuwarsa. Tabbas jihar Gombe muna da albarkatu masu yawa, amma muna buƙatar jagora na gari wanda zai fidda su domin amfanuwan kowa. Profesa Isa Ali Fantami mutum ne mai hangen nesa da kishin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Yanzu da muke tunkaran zaben 2027 ya kamata al'ummar jihar Gombe mu yi tunani mai zurfi. Shin ba irin wannan shugabancin jihar Gombe take nema ba? Shugaban da ya daɗe yana nunawa a aikace. Al'umma ce tafi muhimmanci a gare shi. Farfesa Fantami ya riga da ya tabbatar da wannan. Kuma wannan ne abin da ya kamata al'ummar Gombe su ci gaba da la'akari da shi. Fantami alkhairi ne. Tabbas Fantami alkhairi ne.